akume bakim magana ayo bana so zan yi magana ayo magana ayo da magana ayo da magana kai ne fresh miya kusakin zance an ce komai wuyar kullin gaskiya ka kamfanci to na zo yi bayani babu kauce kauce ina tambaye ka yanzu in ji me za ka ce wani kallo gwamnati ke wayan arewa wawaye bazai hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda ba su saka su ba eh hakika landa suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san wake ba ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba tunda ba amfani suke mana ba to sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashin wake amma kun ji ko maganar suna yi su mai da mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mashin mu marai boko haram arewa ke kidina fi arewa ke kawai kan bude wuta ke zamu fita fitaran dawowa gida muke na lura raina mana hankali yake ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yaya to mun gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoranta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiya ba sai da mu kashe ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madaban yi koyi sabon arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa asibitocin mu ba magani ba titi mata masu nakuda sun bani babu wutar lantarki da more zamani in wata addabi al'umma kuna gani mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani fata dola fata ta makara muke yanzu babu maganan karan batun kishi muke yi ina kira ga mawakan arewa da yafim din arewa marubutan arewa masu barkwanci da suke cikin arewa ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa da wanda suke da hanyar tura sako a arewa mu fito kan mu da kwarkwata nuna kishin arewa na ga mun fara zama maruka wanda yi ya samu tsinci gaskiya mun kasa dauka mu kawar da ido kan me ya za baka don kusi sun ka daina cikin an daina yayinka saboda haka me bacci ya farka fito na fito ka fito mu ce ciyan wanka akume bakin magana ayyo na zo na gama magana